zamani ana iya kawo mana wani dan sanda ya hana mu sallar juma'a wane shi ana iya kawo wani soje ya hana mu sallar juma'a wane shi wane shi wallahi bai isa ba bai isa ba da ikon Allah ba wanda yasa ya hana mu sallar juma'a ba wanda yasa ya hana mu sallar juma'a ba wanda yasa ya hana mu tukato a gidan mu ba wanda yasa ya hana mu zuwa kasuwa to wai idan aka ce ga shugaban kasa ga gwamnati ga kaza sun je bila sun je majalisar dattijai da ta dokoki da kansu ne ko da ƙuri'a mun zabe su su je su hana mu sallah ne mun zabe su su hana mu azumi ne mun zabe su su koya mana yanda za mu sallah ne majalisar dinkin duniya tana da haƙƙi ta ƙara mana salloli su kai shida ko ta rage su zama hudu ne ito wane isa to wai wannan magana farko ganda banzan me amfanin ta me amfanin ta Allah ya nuna inna ad-dina inda Allahi al-islam addini a gurin Allah shine al-islam akwai majalisar dinkin duniya da za ta zo ta mayar da sallar juma'a ta cire wa musulmi to masu bin su ridda suke yi ba islam suke yi ba me bin su ridda ne wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum yastada'u ba za su daina ba wato sai sun mai da kusur kun ridda daga addinin ku amma fa sai sun samu su kafi ku ina Allah ya dabara su samu insha Allah Allah ka bude mana haramai amin Allah ya saka da alkhairi.